بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. نتكلم عن القسم الثاني من أقسام الدروس المهمة، وهو التوحيد وما ضد التوحيد وهو الشرك. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أكرتمنا للتافين الدروس المهمة لعامة الأمة. أيوة زام كارن تبانغري نبي نوان للتافي ودي كدا علاقة دا توحيدي دكم أبين دكي كيشيان تن توحيدي وندشيني شركة. نعم، تقدم معنا في الأصول الثلاث تكلمنا عن التوحيد والإسلام وأركان الإسلام والإيمان والإحسان. يا جبات للتافين دمكي أبايا واتو للتافين الأصول الثلاثة مني بيانين abin da ke da alaka da musulunci da imani da ihsani mun yi magana akan tauhidi na'am ana takallama al'an an ash-shirk lanna labud an nata'allama ash-shirk hatta nahdhar minhu wa na'udhu billahi minhu yanzu a wannan littafi kuma zamu yi bayani ne akan shirka tunda mun yi bayani akan tauhidi a can to anan kuma zamu yi bayani akan shirka saboda ba makawa sai ka fahimci menene shirka kafin ka iya nisantar sa ash-shirk akbar wa asghar shirka ya kasu kashi biyu akwai babban shirka akwai karamin shirka al-akbar mukhrij min al-milla nasra'a fi salam shi babban shirka yana fitar da mutun daga musulunci Allah ya kare al-asghar ghayr mukhrij min al-milla lakin ala khatar 'azim shi kuma karamin shirka baya fitar da mutun daga musulunci sai dai kuma yana da hatsari mai girma idha mata 'ala ash-shirka al-akbar nasra'a fi salam wa lam yatub fa huwa khalid mukhallad khulud abadi fi an-nar idan mutun ya mutu akan babban shirka bai tuba ba to wannan mutumin zai dawwama a cikin wuta ba zai taba fita ba Allah ya kare mu mata 'ala ash-shirka al-asghar yu'adhab biqal shirka thumma yadkhul jannah idan kuma mutum ya mutu akan karamin shirka bai tuba ba to irin wannan mutumin za a masa azaba gurgudun yawan shirkar da yayi karami sai kuma a fitar da shi ya shiga aljanna kul ma kan wasila ila ash-shirka al-akbar fa huwa shirka asghar duk abin da ya zama hanya ce da za ta kai mutum zuwa ga babban shirka to shirka ne karama ita hanyar al-muharramat arba' aqsam abubuwan da Allah ya haramta kashi hudu ne صغائر akwai kananan laifuka wa'ala min as-sagha'ir al-kaba'ir wanda yake sama da wannan kuma su ake kiran su manyan laifuka wato al-kaba'ir wa'ala min al-kaba'ir ash-shirka al-asghar abinda kuma yake babba a cikin kaba'ir shine shirka karami wa'ala min ash-shirka al-asghar ash-shirka al-akbar abinda kuma yafi karamin shirka shine babban shirka falabud an nahdhar min hadhihi al-muharramat wadannan abubuwan da aka haramta kashi hudu dole mu nisance su amthala 'ala ash-shirka al-akbar misali na babban shirka صرف اي عباده لغير الله فهذا شرك اكبر yin kowani bauta ga wani Allah to wannan babban shirka ne الذبح لغير الله محبه وتعظيم كالذبح للجن اصحاب القبور yanka ga wani Allah kana son wanda kaman masa yankan kuma kai yankan dan girmama shi kaman yanka da wasu suke yi wa kabari to wannan shi ma shirka ne babba الطواف حول القبور dawafi da ake yi wa kabari shi ma shirka ne اي شيء لا يقدر عليه الا الله من غير الله هذا شرك اكبر daga cikin misalan babban shirka ka nemi duk wani abin da ba wanda ya isa ya maka shi in ba Allah ba ka nema a wajen wani Allah to wannan shi ma babban shirka mahabbat ghayr Allah ka mahabbat Allah son wani Allah kamar yadda ake son Allah wannan shirka ne babba al khawf min ghayr Allah kal khawf min Allah tsoron wani Allah kamar yadda ake tsoron Allah shi ma wannan shirka ne babba amsal ala ash-shirk al-asghar misalai kuma na karamin shirka الحلف بغير الله كالحلف بالنبي الحلف براس الاب الحلف بالشيء بكذا ايه مثالين قرمين شركه واتو كمان متين يرنتسي ده ورين الله كمان متين يرنتسي ده النبي يرنتسي ده كعبه يرنتسي ده واتو فرفران بابنسا كو وني اب مكمنچين wannan يعمل عملا يريد به مدح الناس يعبد الله سبحانه وتعالى لكن يريد بالعباده مدح الناس الرياء واتو daga cikin misalan karamin shirka akwai mutun yayi aiki don neman yabon mutane kamar mutun yayi don riya يقول ما شاء الله وشئت daga cikin misalan mutun yace Allah ya so kai ma ka so wato lafazin ما شاء الله وشئت لولا الله وفلان ko kuma الاصل يقول لولا الله ثم فلان واحسن شيء يقول لولا الله وحده na'am daga cikin misalan karamin shirka akwai mutun yace ba don Allah da kai ba wato lafazin laulallah wa fulan ba don Allah da ware ba abin da yake daidai abin da kuma shi yafi shine yace ba don Allah sa'annan sai kai ba wato laulallah thumma anta aw thumma fulan wannan shine abin da yafi wancan kyau sai kuma abin da yafi gaba daya shine mutun yace wato ba don Allah ya so kaza ba da kaza ya same ni wato laulallah والله اعلم الله شيء مسني